wabarakatuh. Sunana Nura Girma, wanda kuka fi sani da Shakka, wato ko mai Shakka TV. Kamar da yadda kuka sani, muna yin ƙoƙari wajen neman muku bidiyoyi waɗanda za su amfanar da ku, su faɗakar da ku, su ƙara tuna muku wasu abubuwa da kuka san su kuka manta ko kuma da ba ku sani ba, domin mu amfana a wannan rayuwa da ake ciki, wadda take tafiya da zamani a harkoki na technology da Hausa. A wannan bidiyo tamu ta yau za mu yi ƙoƙari mu nuna muku yadda za ku buɗe Gmail account. Wasu za su ce wannan tsohon abu ne ko mun san shi. To ita rayuwa dama haka take. So da yawa in za a faɗakar da kai ko za a koya ma abu, aka koya ma abin da kai ka sani, sai ta yi wataƙila ka manta kuma sakamakon maimaita wannan sai ka tuna, ko kuma a'a ka dama kai kana ganin kamar ka sani, to kuma sai a bi da kai ta wani salo ko a ƙara maka wasu abubuwa wanda ya sanin ka baka san su ba. Kuma muna samun ƙorafi ne, mun samu ƙorafin jama'a ne da yawa akan cewar da Allah a nuna musu yadda za su yi su buɗe. Wani zai ta ƙoƙarin buɗewa baya buɗewa, wani kuma dama bai ma iya ba. Kuma yanzu rayuwa ta zamanto ci gaba ya zo, dole sai da wannan Gmail ɗin in dai za ka riƙe waya ta Android ko za ka yi abubuwan da ya shafi na'ura mai ƙwaƙwalwa. Ko rijistar wani abu za a yi sai a ce ka kawo Gmail account. Wannan dalilin ne yasa jama'a suke ta ƙorafi, muka ce bara mu duba koken jama'a, mu yi musu bidiyo, mu nuna musu hanya mafi sauƙi da kowa zai iya yin wannan abu insha Allah, da zarar ka kalli wannan bidiyo daga farko har ƙarshe. Domin kallon wannan bidiyo tamu daga farko har ƙarshe shine zai baka damar da zaka koyi yadda zaka yi ka buɗe wannan abu cikin sauƙi. Yanzu dai mu je bidiyon. Da farko za mu yi ƙoƙari mu shiga cikin setting na waya. Wannan shine abin da ya fi sauƙi, ka shiga cikin ta setting ɗinka na waya, ka danna setting kamar haka. In ka danna ya buɗe maka, sai ka tafi a hankali kana tafiya, za ka je inda aka rubuta account. Gashi nan account. Kana zuwa inda aka rubuta wannan account ɗin, sai ka danna kanshi. Da ka danna nan, duk abubuwan da kai register da shi ne, gashi nan shine ya buɗe maka. Shine aka ce account. To idan ka zo nan su Facebook ne, su wane ne da sauransu, duk gashi nan da WhatsApp, duk abin da ka yi register, ka yi sign in, sai ya zama accepted, nan zai zo ya zauna akan wayarka. To sai ka zo sai ka ce add account. Wajen plus ɗin nan gashi nan an ce add account. Ya danganta da irin wayarka, wani zai zo a ƙarshe, wani kuma a sama yake zuwa. To idan aka wajen wannan add account ɗin, to anan za ka danna add account ɗin. Insha Allah zai ƙara buɗe maka wannan gurin, amma kuma anan permission ne yake ba, zaɓi yake baka, ka zaɓi me za ka ƙara buɗewa. Wani abin da kake da shi anan ne za ka ƙara buɗewa, ko kuma a wani sabo ne za ka shigar. To kamar mu tunda muna magana ne akan za mu koyar da yadda za ka buɗe, ma'ana za ka yi register da Gmail account, ka buɗe naka account na kanka, za ka nemi kamar Google wannan, sai ka danna. Idan ka danna wannan Google haka, to zai tafi searching, yana neman ka ne. To zai tambaye ka kamar ka sa code security ɗin wayarka, shine zai tambaye ka ana. To ni da ke template ne ga ina sa ya buɗe. Alhamdulillah, gashi nan ya buɗe maka anan, ya ce sign in. Idan kana da account ɗin dama anan, kawai za ka shigar da shi ne kawai, sai zama ya hau kan wancan account ɗin sauran na da ka buɗe da suke wanda ka register da su, tunda ka ce add. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za a buɗe. To amma mu da ke buɗewar zami ba account ɗin muke da shi ba, za mu zo nan gurin ga nan ƙasa daga ɓangaren na hagu, nan a rubuta create account. Create account, sai mu danna wannan create account ɗin. Da mun danna create account ɗin nan, gashi yana ba mu zaɓi. Ya ce mana for myself, ko kuma for myself, ko kuma to manage my business. Ma'ana kai naka na kanka kake so ka buɗe, ko kuma a'a na kasuwanci ne, ma'ana na kamfani ne, ko na business, ko na wane ne. Kala ne. In na business ne, ko na kamfani, ko na wani haka dai wanda ya shafi harka ta nema, ko na harkokin haka wani abu daban, sai ka danna wannan to manage my business. Idan kuma naka na kanka, sai ka danna to myself. To amma yau tunda muna magana da da za ka yi ka mallaki ainihin Gmail account naka na kanka ne, sai mu danna wannan for myself ɗin na farko. To alhamdulillah, gashi nan ya buɗe kamar yadda muka gani. Da ka danna shi, dama zai buɗe maka nan, zai ci maka first name. Idan ya buɗe maka nan first name, za ka saka kamar sunanka. A misali sunana Anas. First name kenan. Last name kuma sai in ce Musa.
masha Allah, Anas Musa, sai in danna next. Ok, to nan gurin ya ce maka ka sa date. In ka tashi zaka sa date, zaka iya sa, to a misali mu sa 15 months, nan wata kenan, sai mu sa February, nan kuma here sai mu sa kawai 119, irin at least 95 kawai, masha Allah. Sai mu kara danna janda, ga na a ƙasa ya ce janda, kai mace ce ko ke mace ce ko kai namiji ne, ko kuma dai ga na aka ce reza non state, ka kuma custom. To amma alhamdulillah dai za mu iya sa dai kamar namiji, tunda sunan namiji muka saka a can, Anas Musa, sai mu danna mail, gashi nan mun danna mail, mu ce next. To alhamdulillah ya ce mana gashi nan username. Wannan username din da zamu saka, mu sani suna ne namu, da shi zamu dinga amfani wajen bude wannan ainihin Gmail din. Shine ainihin Gmail account din. Yana da matukar muhimmanci, sai ka tsaya ka nutsu. Kuma dama ce kala-kala da zaka saka abubuwa da yawa wanda zaka iya ganewa. Yanzu dai da farko dai gashi nan Anas, muka sa sunan mu Musa. Idan muka dama zamu iya cewa Anasi. Anasi. Sai mu ce kamar haka, Anasi. po 33 at yahoo.gmail.com. gashi nan bara mu ga za su karba su bamu, ko kuma a za su ce mana akwai mai irin wannan suna. Ka gani anan suka ce a'a, ba za a iya saka wannan ba, not available, that suka ce that name, that username is taken, an riga an dauka. To anan za mu iya cewa Anasi popo 2. jarabawa ne za a yi ta yi, idan ba haka ba za ka ɗauki wanda suka baka kuma bai zama lalle su baka wanda yake da kyau ko kuma yanda kake so ba. To amma ka jarabawa da kanka, insha Allah sai su baka wani wanda zai maka amfani, wanda zai maka yanda kake so. Yanda ya gashi mun sa Anasi, alhamdulillah mun sa Anasi popo 2 at yahoo.gmail.com sun karba. To ga kuma password. To password din mu mafi sauki kawai mu saka Musa, tunda mun sa sunan ubanmu Musa. Haka a misali ne fa, kai zaka iya saka duk yanda kake so. Wannan muna nuna muku ne hanyoyin da zaka bi. Gashi nan Musa, sai mu ce popo. Da fatan kuna da biye da ni, Musa popo 2. Wannan shine password din mu. Idan sun karbi wannan password din fa, to mu sani, to wannan password din sun ce create a strong password with mix of letters, numbers and symbols. Alhamdulillah sun ce a yi mixing din a su abinda za a password din da lamba da symbol da kuma ainihin symbol. Yanzu mun ce Musa, sai mu ce to at yahoo, wannan shine dokar taso da mu shigar da wannan ba, at yahoo popo 2. to insha Allah muna sa ran yanzu za su karba, domin mun san symbol din da suke da bukata. Masha Allah, kamar dai da muka gani gashi nan yanzu sun karba. Abin da ya rage kawai yanzu sai ka sa number waya, saboda gashi dole number waya ita ce ta zama abu mai muhimmanci, ba don komai ba saboda yanda zaka dinga nemo ainihin ko da ka samu problem, ita wannan number din ita za ta taimaka maka wajen gano ainihin account ɗinka ne, da shi zaka ringa verifying, da zaka yi verification. ko matsala ka samu za su iya turo maka da code din da zaka magance matsalarka ta cikin wannan number din. Wannan shine dalilin da yasa suka baka dama ka saka lamba. To a misali yanzu zaka lamba, kuma lamba dole ka sa lambar da take aiki, saboda in baka sa lambar da take aiki ba za ka samu matsala. Zaka zo ka bude account din kuma ya zo ya zamanto cewar yanzu ma anan din ma za ka samu matsala. A haka dai gashi an bude ma account normal, amma in baka sa lambar da take aiki ba za a turo da wani code wanda shine last wanda register ɗinka, sai ya zamanto cewar kuma ba zai maka amfani yanda ya kamata ba, sakamakon baka ainihin samu code din da zaka saka account din ya zama mai successful ba. Yanzu mu za mu saka ainihin number mu ta kan wayar mu din nan gashi. To alhamdulillah yanzu ga yana mun sa number kuma duka muna tafi muna ganin, suka ce yes I am in.
ina so idan na saka number din na kasance a cikin account din. To gashi nan zamu danna. Alhamdulillah sun karba. Yanzu code din wannan number din da muka saka gashi da ke number tana kai, sun turo mana da account din ba tare da bata lokaci ba. Kun gani? Yanzu zamu danna next, zamu koma cikin, zai bude mana direct kawai Gmail account ba tare da wani bata lokaci ba, saboda duk wasu sharaɗai da wasu ka'idoji duk mun riga mun cike su. Nan suna sanar da mu ne cewar mu karanta mu je yanda yin dokar su da kuma ainihin wannan din su yake. Idan mun yarda zamu ce I agree, na yarda da cewar duk dokokin su zan bi kuma zan tsaya kan ka'ida wadda suke akai, wadda kowa ma yake akai, wadda ake bi dole. To alhamdulillah kamar dai na gani gashi nan dai nan mun bude wannan account namu. Idan muna so mu ga wannan account namu yanzu, za mu iya shiga direct ta Opera ta ina ne duk inda muka shiga account ya bude successful. Yanda mun zo mun danna ainihin Google din mu, za mu gani zai bamu abu, zai bamu da searching da yawa. Yauwa alhamdulillah. Ga za ku ji sun yi mana message ne, za mu buɗe shi ma kai tsaye. Dama so nake in shiga mu buɗe domin mu ga me muka yi to, amma alhamdulillah na sun yi mana wannan message din, bara mu je. Gashi nan kamar yadda kuka gani ana an rubuta Anas 442 gashi nan. To gashi za mu buɗe, za mu shiga cikin Gmail din direct kai tsaye. Mu je mu gani Gmail account din da muka buɗe namu din ya buɗu kuma ya zama namu din, ya zama halattaccen Gmail da kowa da shi. Tana za mu tabbatar. Gashi nan ga duk mai kallo da cewa rubuta Anas finish get off your new Google account. Ka gama samun sabon account na Google. Gashi suna maka ainihin welcome, ana gaisuwa ga yana hi Anas da sauransu da menene. Yauwa yanzu kai ma ka zamanto kana da Gmail account naka na kanka, kuma zaka ba sai ka je wani gurin wani kana kokarin ya buɗe ma ko ya ma wani abu da kuɗi ba, ko kuma ya ma bata ma lokaci ko wasu abubuwa ba. Kuma ko da ma ba bata lokaci, ya fi kyau a ce kai da kanka ka iya ainihin yin wannan abubuwa ba don kuma saboda abu mai muhimmanci. To anan ne muka kawo ƙarshen wannan bidiyo tamu, da fatan za a bi wannan bidiyo tamu daga farko gani domin a fuskanci abin da muke sanar da abin da muka sanar, kuma a amfana da wannan bidiyo. Da Allah ga duk masu kallo, idan sun ziyarci wannan channel tamu, ko ya kasance wannan ne channel din mu na farko, da Allah muna roƙon su da su danna mana tambarin subscribe inda aka rubuta subscribe da like, domin su yi mana register da ainihin wannan channel tamu mai albarka. Na gode.